أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka wato sarkin magani TV ina ƙara ne kasafin godiya ga masu bibiyar mu dare da rana safa da yamma musamman mutanen da suka tuntube mu a WhatsApp da suka ji shiru kwana da kwanaki ban fito mun bada wani sirri ba suka ta bibiyar mu suka ta tambaye mu lafiya dai aka ji mu shiru lafiya lafiya muna godiya sosai ba abin da zamu ce sai Allah ya saka alkhairi to yau ina dauke da wasu manya-manyan sarrafa guda uku masu mutukar muhimmanci tabbas idan mutun ya zasu taimaka masa a rayuwa da haka tsaya a saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin samun saukin tambaya amma kafin nan in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ko kuma kun manta ba ku subscribe ba to ku daure ku danna wannan alama ta subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu da zarar mun dora wani sirri YouTube zasu sanar da ku kuma ina ba da shawara a tsaya a saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin a ji me muke dauke da shi kuma a samu saukin tambaya ba sai kai tambaya ba insha Allah zaka fahimci abin da muke so mutun ya fahimta to sirri na farko akan jalabi ko da kostumomin ka sun gudu mutanen da suke siyan kaya sun gudu ko kuma kana harka almajiranci amma mutanen da suke kawo maka aiki daga baya sun dina neman ka da wata harka ta makaranta to da Allah da annabi ga wannan sirrin ana samun kashin shanu irin wanda suke tafiya suna yi din nan sai ka diba mai dan yawa sai ka aje sai ka samu sewar yakuwa yakuwa dai wanda ake miya da ita yakuwa wanda ake taushe da ita to sai ka samu sewar ta sai ka ibo mai yawa sai ka dan yanyanka ta sai ka shinya ta da bushe sai ka hada da wannan bushashin kashin shanin sai ka daka duk ilikoi ya zama dakan haƙi ba waye da kuyi gari ba to insha Allah sai kullun in gari yawa sai ka dinga iba kana zubawa a cikin garwashin wuta kana haƙi da shi haka zalika da daddare ma ka dinga hayaki da shi da safe ma ka dinga yi to alfarma annabi da alqur'ani yana kawo alkhairi sosai yana jawo manyan mutane in kai dan kasuwa ne yana kawo kustomomi sosai in kuma wanda kake harkar makaranta ne to yana kawo manyan mutane wanda za su samu alkhairi wannan sirri ne mujarrabo ko gobe ka hada insha Allah za a yi mana addu'a da sa albarka eh sirri na biyu shi kuma wannan sirrin ana karanta astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim 12 wannan in su samu ne kowane wata kai 12 misali wannan watan ya kama farkon watan nan yau ya kama to gobe sai kai 12 jibi kai 12 gata kai 12 tsawon kwana 7 to alfarma annabi da alqur'ani har watan nan ya kare ba za ka shiga wani kunci na rayuwa ko talauci ko wata musiba wanda za ta fi karfinka Allah ba zai kawo maka ba ita ba kullum duk sabon wata ya kamata kai tsawon watan nan 12 na shekara to kowane wata idan ya kama kai kai istighfari 12 a cikin satin wannan wata misali wata ya kama yau ka fahimta to gobe sai ka fara kai astaghfirullahal azim 12 ji ba haka gata haka har kwana 7 to ka shafa addu'a sai wani watan kuma idan ya kama zaka to alfarma annabi da alqur'an in dai ba dinawa kai ba to Allah ba zai dina rufa maka asiri ba ta wannan bangaren wannan sirri wannan sirrin yana da banta ajibi sosai gaskiya yadda ka san mai biyan albashi da ka san a dinga biyan ka albashi a wata haka sirrin yake yana da banta ajibi sosai in Allah ya siya da astaghfirullahal azim 12 kowane farkon wata sati 1 din nan na farkon wata ake to insha Allah duk wanda Allah ya bashi iko yayi to zai mana addu'a da sa albarka ba karamin sirri bane ba wannan kima yana da banta ajibi sosai gaskiya sai sirri na uku kuma wannan tsari ne na gida ko gona ko wani waje inda ake yawan makasata kake so Allah ya tuni asirin barawun duk wanda yazo ya sata a kama shi barawun asirin sai tuni a gane shi to ana samun tarkon bira tarko irin wanda yake kama bira din nan sai ka zo ka sata tarkon a hanyar bira sai ka zuba wani daddawa ko wani abu ko nama ko wani abu wanda in bira ya ji kamshi zai zubiyo ta wajen idan bira ya biyo ta wajen ya tarkon nan ya kama shi ya rike shi gam to sai ka samu biran idan biran ya mutu sai ka shanya wannan biran ya bushe idan ya bushe sai ka kone shi idan ya zama toka to kan nan sai kai tawada da ita idan kai tawada da ita sai ka rubuta inna ladina an kalan wajhi ma to ma din nan sai ka bude ta babba in ka bude ta babba sai ka rubuta as-sariqu was-sariqatu
wato a jikin takarda ne idan kai tawadar ka gama yawa to sai ka samu farar takarda sai ka dangwalo wannan tawadar da kai da wannan biran nan da kai tawada da shi sai ka dangwalo ta wada dama fa biran sai ya mutu ya bushi yayi bushi kurmus to sai ka kone shi idan ka kone shi sai dan ba a kone shi sai ya mutu dama ya bushe kurmus sai ka kone shi sai ya zama tawada in ka kone shi ya zama toka to sai kai tawada da wannan tokar idan ka kone shi ya zama toka to sai kai tawada da wannan tokar in kai tawada da ita sai ka samu farar takarda sai ka dangulo wannan tawada da kai sai ka rubuta inna ladina an kalan wajhi ma to wannan ma din nan sai ka bude shi sai ka rubuta wato as-sariqu was-sariqatu as-sariqu was-sariqatu kafa ɗaya dama za ka rubuta inna ladina din ya wato shi ma as-sariqu was-sariqatu kafa ɗaya za ka rubuta in ka rubuta sai ka nade laya in ka nade laya sai ka samu yar karamar tukunyar nan ta kasa wanda ake siyarwa sai ka sa laya a ciki sai ka daure idan gona ake maka sata to sai ka kai wannan gonar ka binne in wani company ne ko wani shago ko ta ma'aikata ake yawan maka sata to sai ka kai wannan ma'aikatar da ake masa sata sai ka samu wani waje sai ka boye to alfarma annabi duk barawon da ya sake yin zuwa yayi sata to sai asirin sa ya tono wannan mujarrabun ne babu kokonto akan sa duk barawon da ya ƙara zuwa yayi sata a wannan gonar ko wannan kamfanin ko wannan ma'aikatar billahi allazi la ilaha illa huwa sai asirin sa ya tono wannan mujarrabun ne shi ma sai sidi na gaba eh ana samu mutum dafa'i yake so shi yana son tsarin jikinsa to ga wani dafa'i da ake amma kwana bakwai ake yin sa kullun da daddare zaka tube kayan ka tsirara kai suntur ba kai a jikinka ko gajeren wanda ba a jikinka eh sai kai alwala dama sai kai alwala tukunna da farko zaka je kai alwala idan ka je kai alwala sai ka zo ka tube kayan ka ya zama kai tsirara ba kai a jikinka sai ka karanta suratul kafi kafa daya haka gobe haka jibi haka gata haka har kwana bakwai ake to alfarma annabi da alqur'ani in dai kai kwana bakwai kana yi to wannan ba dai mutum ba sai dai Allah amma dafa'i ne na yankan shakku dafa'i ne mujarrabun in Allah ya bada iko akai to za a yi mana addu'a da sa albarka mujarrabun ne insha Allah sai sidi na karshe wanda zan rufe da shi insha Allah shi kuma ana samun kashin bakin jaki idan aka samu kashin bakin jaki sai a samu kainuwa kainuwa dai wannan wanda take fitowa a ruwa sai a shanya ta ta bushe sai a hada da kashin bakin jakin nan a dan daddaka sai a samu miski jan miski sai a zuba a ciki a cakuda sai ka dinga hayaki da shi wannan in dai akwai aljanu a jikinka in kai hayaki da shi sai sun bar jikinka duk wanda yake fama da matsalar iska ko sishiri ko wani ciwo da ya kasa gane me yake damun mutum an kasa ma gane kan ciwon in Allah ya sa yadda akai mai wannan sai ya rabu da wannan ciwon mujarrabun ne wannan na bada shi ba dai ba babi ba mutane sun yi godiya da sa albarka mujarrabun ne wallahi in dai ciwo ne ma ba a san me yake damun mutum ba an yi magani an kasa gane me asalin makasudin ciwon me yake damun mutum me matsalar an kasa ganewa an kai shi asibiti an yi na gargajiya an yi waye dan Allah ya yi mai wannan a samu kashin bakin jaki mai yawa sai a samu kainuwa sai a shanye kashin bakin jakin nan ya bushe ita ma kainuwa a shanya ta bushe sai a dan daddaka su dakan hayaki idan aka daka su dakan hayaki sai a samu miski sai a zuba a ciki a cakuda da Allah kullun idan mutun yayi wanka a dinga mai hayaki safa da yamma da daddare sau uku kullun ayi kamar sati ana mai a gani wallahi sai ya rabu da wannan matsalar ko da baya iya tashi sai an tashi shi sai an kwantar da shi wannan alƙawari na dauka alfarma annabi in ku kai wannan sai Allah ya biya bukata ba mu ke yi ba Allah ne amma ina da haƙuri yaqini arai in dai akai wannan sai bukata ta biya in Allah ya siya ta mujarrabun ne ɗan uwa duk wanda Allah ya bashi iko ya daure yayi zai gani kuma ko ba wani sihiri a jikinka ba komai a jikinka in kai wannan zaka samu dafa'i zaka samu lafiyar jikinka zaka samu ƙwarin jikinka amma misali ba wani sihiri ko wani ciwo a jikinka to da Allah da annabi ka daure kai zaka samu ƙwarin jiki zaka samu lafiyar jiki sirri ne mujarrabun ɗan uwa wanda Allah ya bashi iko zai iya yi a ƙware mu a gwada za a gane me muka bara idan kuma mutum ne bai da lafiya ko mace ko ciwon kai mai tsanani ko zafin jiki kawai ka ji jikinka yana ɗaukar zafi ko yawan faduwar gaba ko yawan ciwon jiki to da Allah da annabi kai wannan
indi matsala ce ta iska ko mayu ka rabu da shi har abada alfarma annabi da alqur'ani kuma wannan zaka iya yi na baku fi sabilillah zaka iya ka raba wa mabukata ma wato zaka iya ka karba abin sadaka ka bayar kakkai shakka ko nawa ka karba bukata za ta biya indi bangaren sihiri ne ko wata jinya da aka kasa gane me yake damu mutum to da Allah ai mai wannan insha Allah za a samu bakin zarar alfarma annabi ba'adi bayan haka kuma ga masu bukatar shiga gurub din da muka bude mun bude wani sabon gurban da wancan to su ma suna iya mana magana ta private a fada musu abin sadakan da ake biya kudin register domin su shiga kuma duk inda kake a fadin duniya zaka iya shiga ba wasi in kana Najeriya ba a'a ko kana Kamaru ko kana Chad ko kana Niger ko a wace kasa kake a duniya in dai kana bukatar shiga wannan gurub din kai mana magana ta private zamu fada maka tsarin da ake insha Allah in ka shiga kuma za a samu karuwa akwai abubuwa na karuwa sosai wanda bazan iya magana su anan ba ma dole sai wanda ya shiga insha Allah shine zai san me ake nufi in Allah su yarda dan haka lambar wayar da ake samu mai ita ce +234 80 65 34 53 94 +234 80 64 94 wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp ba kira ake ba ta WhatsApp zakai mana magana kurum insha Allah in kai mana magana zamu saurare ka mu kuma ga ya maka kaidodin wannan group din da zarar ka cika kaida insha Allah zaka tsinci kanka a cikin group din insha Allah duk wanda yake bukata kowaye a fadin duniya insha Allah kana iya mana magana musamman ɗan uwa almajirai indai ka almajiri ne ku a ina kake ba wasi a Kamaru ko a Chad ko a Libya ba duk inda kake a fadin duniya indai kana amfani da harshen Hausa kuma kana jin Hausa to kai mana magana ta wannan lambar tamu wato +234 80 65 34 +234 80 65 34 53 94 wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp wanda muke WhatsApp da ita duk inda kake insha Allah in kai mana magana zamu saurare ka mu fada maka ka'idan da ake bi da zarar ka cika ka'ida insha Allah zaka tsinci kanka a cikin wannan majmu'a kuma akwai abubuwa na karuwa wanda ɗan uwa musulmai za su karu insha Allah akwai abubuwa sosai na karuwa wanda duk wanda ya shiga insha Allah sai dai godiya da sa albarka ta shiga tsakanin mu da shi amma ba zai mana Allah wadari ba duk wanda shiga zai mana godiya da sa albarka in Allah ya su yarda kuma kamar yanda nayi magana duk inda kake a fadin duniya kana iya shiga insha Allah muna yi wa ɗan uwa fatan alkhairi kuma muna ƙara ba ku hakuri na jinkirin da aka samu tsawon wata da watanni dan akalla mun kai kusan wata biyu ba mu fito mun bada fatawa ba dan Allah ai mana uzuri abubuwa ne suka tashi suka mana yawa insha Allah yanzu za a dinga jin mu lokaci zuwa lokaci insha Allah za a jin mu muna fituwa muna bada fatawa a tashoshin nan namu guda uku gabaki ɗayan su insha Allah da tashar mai lakani TV da tashar sarkin magani TV da kuma tashar gidan magani 24 kenan insha Allah da ka wanda ba su je sun yi subscribe a wannan tashoshi namu guda uku ba ku yi searching din tashar mai lakani TV za ku ga alamar tukunya a jiki ku tashi ku danna subscribe sannan ku danna karrawa sanarwa haka zalika ku searching din sarkin magani TV za ku ga alamar zubi a ciki shi ma ku subscribe sannan ku danna karrawa sanarwa kuma in dai kun yi searching kun ji ba murya ta bace to ba tashin bane gaskiya ko ka kamu duk wanda kuma ya ji ba murya ta bane to ba tashin mu ya kamu ba insha Allah akwai abubuwa na karuwa sosai wanda sai mutane sai masu bibiyar mu su ne za su tabbatar da haka insha Allah kada ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ku liking sannan ku share saboda ƴan uwa musulmai su amfana muna matukar godiya da kasancewa tare da mu da kuke yi a duk inda kuke a fadin duniya muna alfahari da ku kuma muna matukar godiya sosai.